It beats Karama Records. Banda kamar ke a zuciya sai ke san kyarena ni ba zan ga zama yi wuzuri ba. Ni ma banda kamar kai a zuciya sai kai san kyarena ba zan ga zama yi basari ba. So akwai shi da girma zuciyin ya iso ma da ya sa ka rudi ka gaza gane haku da dama. Dan Allah in nai nema to ki bayyana ke ma ko za na samu salama a cikin dare in iya barci. Na faɗa wa abokaina ni ma na yi budurwa, kai abin da mamaki mutunce ko kwafatalwa. Labinta da na ce kusa da ita sai ta yi bacewa, kuma tana nikin sura kama da su san turawa. Ki fito mana zahiri in ganki sanyin zuciyata, ko ciwo nake in ganki shine warragata. Bani da buwari da ya wuce gare ni ki zama mata, taho gare ni da sauri ke ce daɗin duniya ta. Fuskar ka juya ga na zauna a bayanka, ina biɗar nima na ji daɗaɗɗen kalamanka. Ina son ka har raina na ajiye hotonka, gashi kuma baka gani na sai dai cikin mafarkinka. Shoot Alex.